A'a umma, in na koyi aikin gida zai amfani ni a gidan mijina na zauna lafiya. Gode na kwalla, yi haƙuri don Allah. Gide na kwalla, yi haƙuri don Allah. Aikin banza kawai aikin wofi. In ban da shegantakar banza sai a zauna a dinga zane-zanen banza da na wofi. Wato gabewar ku nan kun samu ko? Umma fa ni na ce fa ta zana min fulawa fa saboda in kai wa Habiba ta mu lokacin Maulidi. Sai ki bari idan ta gama min aikin da take min, in ya so sai ta zo ta zana miki. Ummi ba na son ki ni bibin banza fa. To bari na taya ta sai mu gama aikin. Da wannan ummi, zo nan. Nace zo nan. Me yasa kike son yin jayayya da ni akan wannan kurmar yarinyar? Daki dai na kwalla. Umma ba jayayya nake da ke ba, ina tunanin kamar tana buƙatar taimakon mu ne. Wannan tuhumar da kike min ummi, wato shine tukuicin soyayyar da nake nuna miki ummi. A'a umma, in na koyi aikin gida zai amfani ni a gidan mijina na zauna lafiya. Ke manta komai. A haka kamar gata kike min, amma a zahiri ita kike wa gata. Assalamu alaikum. Amin wa alaikas salam. Daki dai na kwalla. San da zuwa. Ba na son sanin zuwa naki. Na ce ba na so. Wato ke ko da yaushe ba kya so ki bin magana da na gaya miki. Mai hankali gare ka yau na aika sako. Idan za a shigo gidan nan sau dubu za a tadda yarinyar tana aiki sau dubu. Ita ce shara, ita ce wanke-wanke. Shi ke kiyo kanki adalci dan Allah dan Annabi. Yanzu jiki da jini ai yana bukatar hutu ko ba haka bane? Yanzu fi sabilillahi malam, in ban da abunka, wani gida ne kaga cewa ya mace ba za a saka ta aiki a cikin gida ba? Ai ko duk gidan da ya kamata da ya mace za a sa ta aiki, idan ko ba za a sa ta aiki ba, aikin nan fa ana sa ta ne domin gyara ba wai don mugunta ba. Idan gata ne ba za ki sa ummi ta yi aikin ba, ko ku kin fi son Maryama ne akan ummin? Yanzu malam kana so a gaban su ka zubar min da mutunci. Gaskiya nake gaya miki, kafin ke ki zubar da mutuncin naki ya kamata ki gyara. Ummi da komin tabarma. Ke manta komai rayuwa ce kaddarar haka ta zo. Shimfiɗa mai tana. Manta komai. Daki dai na kwalla. Bismillah. Ke, mare, zo. Yaki. Yawwa, zauna. Maryam yar baba, sannu. Daki dai na kwalla. Yawwa, Maryama. Naki ne. Allah sarki. Mu ina tamu, ko dai ita kadai ka siyowa? Ita kadai na siyowa. Idan kuma kuna so ta zo ta san muku, ku zo ta san muku. Me a ciki? Ki haƙuri dan Allah. Ai shi kenan. Kinga, ngo. Kayan cefanen nan. Sau tari ki ne min daren tuwo kwanan nan. Kullum sai kin min daren tuwo yanzu ba sabon dalili ba. Kar ki rike min daren tuwo nan yau. To kaji. Allah sarki. Allahu akbar. Alhamdulillah.